duk da a zahiri su muka roƙa, amma a fakaice Allah muka roƙa don su kusanta mu da Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, wato ba abin da sa muke bauta musu sai don su kusanta mu zuwa ga Allah. Ai mun san su ba su da komai, wannan ita ce babbar shubuhar su. Suka ce gunki da aka sassaka da katako ko aka yi da dutse, ai baya sabo, baya zunubi. Ni ko dan adam ina sabo, ina zunubi, da dattina bai kamata in roƙi Ubangiji ba. Ga ni cikin datti cikin sabo ko yaushe, dan me zan roƙi Ubangiji ina da sabo? Amma bari in roƙi wanda baya da sabo, shine yake da ahaliya na ya roƙi Allah. Wato irin abin nan da Hausa yake cewa Allah ba ku mu samu, ma'ana wai shi ba zai roƙi Allah shi kadai ba kai da shi, wai Allah ya baka shi ya samu. To ya baka mana kai tsaye kai baka samu, ba sai an ba wani ba kai ka samu ta wajensa. Ma'ana kamun kafa kenan, shine wasila ta wasuli. To wannan ita ce shubhar dukkan wanda ya riƙe wani salihin bawa, tun daga kan waɗanda suka riƙi waɗansu annabawa a wannan matsayi, kamar a Kirista da suka riƙi Annabi Isa alaihi salam, ko Yahudu suka riƙi Uzairu, har zuwa wanda suka riƙi mala'iku, duk suna ɗauka waɗannan ba sa zunubi ne. Mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, da haka bar mu roƙe su, su sai su roƙa mana Allah. To haka waɗanda suke roƙon waɗansu daga cikin salihan bayi, waɗansu waliyai salihan bayi, wato su ma wannan ita ce shubhasu. Za su ce ai ba sa kashewa, ba sa rayawa. To amma dai idan an roƙe su, su kuma sai su roƙa mana Allah. Me bambanci kina tsakanin biyu? To wannan ko shine ainul khata'i, kuskure kenan. Don abinda ake bukata ka bautata ma Allah shi kadai ba tare da ka sa masa kishiya ba. Kuma abinda ake bukata ka tsantsanta kaunarka ga Allah, al-mahabba ya kasance ta Allah ce kadai. Duk wanda zaka so, to Ubangiji ne yayi izinin ka so shi, amma soyayyar tashi ce shi Allah din ta gaba daya. Zaka so waɗansu al'amura waɗanda Allah yayi izini ka so su, ko ya wajabta ma ka so, ko ya halatta ma ka so, gwargwadon yadda matakin soyayyar waɗannan al'amura yake. Ina fatan an fahimta. Amma kaunar ta kololuwa ta Allah ce, wannan shine hakikanin bauta. Dukkan wanda ya dauki kololuwar kauna ya kaunaci wani ba Allah ba, to yayi shirka kenan. An gane ko? Shine ma'anar wa min nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Zaka fahimci wannan idan ka hada alaka tsakanin wannan ayar da jerin waɗansu ayoyi da ke cikin suratul shu'ara. Za mu ɗauki inda gaɓar magana ɗin ta dace da abin da muke magana a kai. Qalu wa hum fiha yaqtasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa almujrimun fama lana min shafi'ina wala sadiqin hamim. Yan wuta da kansu za su rinka cewa tallahi, makwararren tsuwa kenan, dan tafi wallahi tafi billahi karfi, tallahi in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin bata mabayyani, idh nusawwikum, yayin da muka rinka daidaita ku. Suwa suke wa magana? Allolinsu ko kishiyoyi da suka sanya ma Allah? Yayin da muka rinka daidaita ku da rabbil alamin, da ubangijin halittu, kaga yuhibbunahum ka hubbillah, shine idh nusawwikum bi rabbil alamin. Ma'ana sai suka raba soyayyar gida biyu, rabi suka ba Allah, rabi suka ba kishiyoyin Allah. Shine idh nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa almujrimun fa ma lana min shafi'in. Ashe a hakikanin soyayya tana tabbata ne ga Ubangiji, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma dan mutum ya so wani a duniya, ya so matarsa, ya so ɗansa, ya so makwabcinsa, ya so duk wani wanda ya so, ba za a ce ya yi laifi ba, matukar Allah ne masa izini ya so wannan abu. Ubangiji ya ɗabi'antar da kai, ka so ɗanka, ka so mahaifinka, ka so matarka, ka so dukiyarka, ka so hannun jihar, duk waɗannan Allah ya ɗabi'antar da kai ka so su. Amma kar ka yadda san su ya kasance ya kera san Allah. An gane ko? Da haka Allah ya lissafa dangin al'amura guda takwas wanda a ɗabi'ar ɗan adam yana son su, ba ɗan adam ɗin da baya son su gaba ɗaya ko waɗansu daga cikinsu. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, in ɗaya daga cikin waɗannan gaba ɗaya ya kasance ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah ya san muna son wadannan ababan, iyaye, yaya, yan uwanka yayye ko kanne, sannan sauran dangi, sannan kaza sannan kaza, har gida, har mota, har matar aure, duk wadannan kowa na san su. Amma in ya kasance ka kaunace su sama da yadda kake san Allah, sama da yadda kake san manzon Allah,
sama da yadda kake kaunar yaduwar addinin musulunci a ban kasa, in wannan halinka ne fa tarabbasu, to ka jira ka ga me zai faru daga baya hatta yati Allahu bi amrihi. To amfanin a kawo maka wannan sikelin a dora maka shine an baka izini ka so su, amma kar san su ya yi daidai da san Allah balanta na harifi san Allah yawa. Za ka fahimci wannan ko kuma ka gane mahimmancin hakan, kana san mahaifinka sai ya maka umarni, umarnin da ya saba wa na Allah, to anan za a ga wa ka fi kauna tsakanin Allah da mahaifinka. Kana san matarka sai ta baka doka da umarni, ta dora maka waɗansu larurori na rayuwa wanda idan har za ka biya mata bukata kuma ka saba wa Allah, ka saba manzon Allah, to anan za a ga wa ka fi so tsakanin Allah da manzonsa da kuma matarka a gefe ɗaya. Kana san ƴaƴanka suna neman su jaka kan wani tafarki, da duk wannan tafarkin sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah ne, sabawa dokokin Allah ne, to anan gurin za a ga wa ka fi kauna tsakanin Allah da su. To anan ne wallazina amanu ashaddu hubban lillah za ta bayyana a cikin maganar ka da aikin ka, ba sai ka yi da'awarta ba. Amma yanzu nan kowa aka tambaya wa ka fi so tsakanin Allah da iyalin gidanka, da wai zai ce Allah nafi so, manzon Allah nafi so, to amma zuwa auna a gani. Ka tashi za a yi wani kasaitaccen biki a gidanka, kai kuma ka san cewa a kirawo makaɗa, a kashe kuɗi, a yi almubazzubanci, saba Allah ne, saba manzon Allah ne, a yi kiɗa, a yi rawa, wato a rinka wa makaɗa da maraya kari, ga talakawa na mutuwa da yunwa, ga bayan Allah na mutuwa a asibiti akan panadol ko paracetamol, akan yar allura da za a yi, akan wani ɗan aiki da za a yi bai wuce 3,000 ba, an zo an kashe wa makaɗi 50,000, 60,000, 100,000, kai ka san ba kyau, to amma kuma iyalinka sun ce sai an yi. To anan ne za a ga rikicin wallazina amanu, anan ne za a gani. Za ka biya wata wani sai ce ai ka san mata ya za ka yi da su, za ka yi bayani yadda za ka yi da su a can, ba sai ka faɗa musu ba, so muke mu tsere wa wuta, ku ji tsoron Allah, ku zo mu gudu tare mu tsere tare. In ma ya kama ka gayyato wani malami mai wa'azi ya zo ya musu tafsiri su kadai, ya jawo wal mala'ikatu ghilaz, mala'ikatu alaiha mala'ikatun ghilaz, la yasunallah, ya fassara musu ba shikenan, tunda ce ku anfusakum wa alaikum nara, ko ita kadai ga ya fassara musu da wadansu hadisi na manzon Allah ya tafi, ba ka gama ba, ba kai musu gata ba, kai kila in ka faɗa su sai ka zama malam, gayyato malamin ya zo ya musu wa'azi. Ina fata an fahimta. Idan ko duk an ja aya an ja hadisi suka ce sun ji sun kafirce, to me amfanin kuma zama da irin waɗannan kenan? Wallahi wannan wazin yana da nauyi musamman dai a nan garin. Bari mu wuce, kar mu zafa fadewa, bari mu wuce. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab anna alquwwata lillahi jami'an wa anna allaha shadidul azab. A wata qira'a walau tara allazina zalamu إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إما لو كرأر ولو يرى الذين ظلموا دا أتي الظالم إذا سهنغو حالا إذا سامكن سؤاتيكي إذ يرون العذاب لوكت إذا سقى عذابا غاسوغا إتا أرادن تاشن كياما دا أتي إذا سهنغو حقا سأكي سلوبا باكاو جوابي لو دنبا. Haka idan ka dauki walau taral ladzina zalamu idh yarawna al'azaba, ya kai wanda kake karanta alqur'ani, da zaka hango waɗanda suka zalunci kawunan su idh yarawna al'azaba, lokacin da suka hangi azaba a ranar tashin kiyama, sai aka yi shiru, ba a faɗi da kaga me ba, saboda mai tunani dike kai inda zai kai tunanin sa, abin ya wuce a faɗe shi ko a rubuta shi ko harfa su wata jumla ta dauki nauyin sa. Wannan na cikin balaga ta alqur'ani, hazfu jawabi laula, goge jawabin laula. An gane ku? Walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, sai ba a faɗi jawabin ba. Walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din al-qawl, sai ba a faɗi menene jawabin laudin ba. Walau tara idh waqifu 'alan nari فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين, سيبا أفضل جواب اللو دنبا. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلا وربنا, سيبا أفضل جواب اللو دنبا.
halkura wani sai kawo lau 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 ba tare an faɗi jawabin ba. Balagar shine ka siffanta duk abin da zaka siffanta na muni, ka siffanta duk abin da zaka siffanta na kaskanci ya wuce yadda baki zai iya faɗa. Kaga wannan shine narkon azaba da firgici da Ubangiji Ta'ala ke yi. Wato mataki na farko na imani shine idan Ubangiji Ta'ala ya faɗi hukunce hukunce cikin Alkur'ani manzansa ya faɗa, an isar mana mataki na farko na imani mu ji mun gamsu wannan hukuncin Allah ne. An gane ku? Daga nan gurin sai mu tafi mataki na biyu, yaya zamu yi abin nan da aka faɗa, ga mu da muna cikin sa dumu dumu, gashi ko laifi ne, yaya zamu yi mu daina? To mataki na biyu kenan, in har mutum ya fara wannan tunanin to akwai sa'an alkhairi ta tare. Amma wanda zai ji baya san a faɗa dan me aka faɗa, ko wanda zai ji da aka faɗa da shi ake, ko wanda zai ji shi aka yi wahabaici ko an zage shi, wannan ba mataki da ake bukata mu ne ya samu kansa ciki. Farko ya gamsu cewa hukuncin Allah ne. Na biyu sai zai fara tunanin yaya zai ya gyara. Da ya yi kaza ko da ya bari ana kaza ko da ana kaza a gabansa bai hana ba, yanzu ya za a iya gyara? In ba zai iya gyarawa gaba ɗaya ba, ya za a iya rage barnas? Ya rage kashi 10, kashi 20, kashi 30, kashi 50 cikin 100 gwargwadon ƙarfin imaninsa, gwargwadon abin da zai iya ragewa na ɓarna. Akwai wanda Allah bai wa taurin rai, ya ba shi ƙarfin hali, ya ba shi jajircewa, wanda idan ya zo dai ya fahimci ɓarna ce 100% sai ya kawar da ɓarnan nan. Akwai wanda zai ga cewa a matakin imaninsa 20 zai fara tunkuɗewa, wata rana ya tunkuɗe 10, wata rana ya tunkuɗe 40, har dai a hankali a hankali. Akwai wanda zai ga 50 zai iya turewa, akwai wanda zai ga 70 zai iya turewa, gwargwadon karfin imanin mutum, gwargwadon yadda yake daukan wa'azi yayi tasiri, ya ga ya sa shi cikin maganganunsa da ayyukansa. Walau taral ladzina zalamu iz yarawna al'azaba, inda zaka hango waɗanda suka zalunci kawunansu lokacin da suka ga azaba, to da kaga al'amari mai ban mamaki, to da kaga waɗanda suke cikin kaskanci wanda yake na ƙarshe. Annal quwwata lillahi jami'an, lalle karfi ga Allah yake gaba daya. Wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Ya Allah ka tsare mu daga azabarka insha Allah. Ce sabar wa alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'ul azaba wa taqattat bihim al asbab. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين منهم. In tabarra'a allazina tubi'u, tunawa mutane abin da zai faru lokacin da waɗanda aka yi wa biyayya suka barranta, min allazina taba'u, daga waɗanda suka yi musu biyayya ɗin. Duk wanda aka bi ba Allah ba, aka saba wa Allah a sanadiyyar bin sa, a rannan zai fito ya yi bara'a, ya barranta daga wanda ya bi shi ɗin. Zai ce wa ya ce ka bi ni? Shin bi na zai maka amfani? Wa ni na umarce ka, ni na sa ka? Shine in tabarra'a allazina tubi'u min allazina taba'u. Allazina tubi'u shugabanni kenan waɗanda aka bi, min allazina taba'u waɗanda suka yi musu biyayya ɗin kenan. Wa ra'awul azaba, a ranan sun ga azaba da idonsu. Wa taqatta'at bihimul asbab, dukkan waɗansu dangantaka da ke tsakaninsu ta riga ta yanke. Dangantaka ta haifayya, ta auratayya, ta jini, ta gari ɗaya, jam'iyyar siyasa ɗaya, ko menene abin da ya hada ka tsakaninka da wani a rannan baya da amfani. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin, takawa ce kawai in ta hada ku za ta yi amfani. Imani ne kadai hada ku banda zai amfani, amma duk wani abin da ya hada ka tsakaninka da wani a rannan ba zai amfani ba. Shine wataqatta'a bihim al-asbab, al-asbab al-wuslat, dukkan wani abu da yake kulla tsakanin wani da wani. Wa qala alladhina taba'u, su waɗanda suka yi biyayya ɗin nan za su rinka cewa lau anna lana karratan, ina ma muna da dama ta mayar da mu duniya, fa na tabarra'a minhum, mu ma barranta a duniya ɗin, kama tabarra'u minna, kama yadda yau suka barranta daga gare mu a yau a nan a lahira. Mabiya kenan da suka rinka bin shugabanninsu, shugabannin suka ɗora su kan ɓarna. In an je tashin kiyama shugabannin suka yi bara'a, sai su ce ina ma za a mayar da mu duniya, mu yi musu bara'a a gidan duniya. An gane ku? Allah ce kazalika yurihimullahu a'malahum, kamar haka ne Ubangiji Ta'ala zai nuna musu ayyukansu, hasaratin alaihim, abin yin kuka a kansa, suna abin yi wa nadama, shine hasarat.
alaihim wa ma hum bi kharijin min an-nar, da dai ba za su zanto masu fita daga cikin wuta ba. Irin wannan ya mimita cikin alqur'ani a wurare masu yawa. Qala allazina haqqa alaihim alqawl rabbana haula'i allazina aghwayna aghwaynahum kama aghwayna tabarra'na ilayka ma kanu iyyana ya'budun. A wani wurin waƙalu rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhifain min al'adabi wa anhum la'anan ko kasira ko kabira, kamar yadda kirawoyi guda biyu suka tabbatar. Duk wannan dalili na cewa duk wanda aka bi ba Allah ba, to shi ƙarshe zai yi bara'a a gaban Allah ranar tashin kiyama, ya ce shi bai ce ka bi shi ba. To kako cikin waɗanda aka bi akwai annabawa, ba wadansu sun bi annabi Isa ba. Allah zai tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Shin kai ne kace da mutane ku rike ni ne da mahaifiyata ku kyale Allah ba Allah ba ku rike ni ne da mahaifiyata kai kace wa mutane haka? Zai ce ya Ubangiji tsarki ya tabbatar maka in na faɗi wannan, ka riga ka sani, ka san abin da ke tattare da ni gaba ɗaya jumlatan wa tafsilan, ban san abin da ke tattare da kai ba sai abin da ka sanar da ni, domin kai ka san gaibu gaba ɗaya. Annabi Isa zai fara yin bara'a kenan, mala'iku su yi bara'a su ma. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati ahaula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jin aktharuhum bihim mu'minun. Mala'iku ma su yi bara'a, annabawa su yi bara'a, waliyai na gari su ma su yi bara'a ga dukkan wanda ya bi su ya kyale manzon Allah, dukkan wanda ya bi tafarkin sa ya kyale tafarkin Allah, za su ce ba ruwanmu da kai. Ina fata an fahimta. Kowa sai ya yi bara'a ranar tashin kiyama daga dukkan wanda ya bi shi. Saboda haka mutumin da yake wajibul ittiba'i dole ne a bi shi cikin kowane irin al'amari, cikin abin da ya dadi da wanda bai dadi ba, cikin abin da aka bata maka rai, abin da aka dadada maka rai, shine manzon Allah kadai. Duk wanda ba manzon Allah ba, wanda aka turo maka aka ce dole ka bi shi. Na buga mana misali randan cewa ga khulafa'ur rashiduna, wanda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ma'ana ko su akwai guda ɗaya daga cikin su da aka ce dole sai ka bi shi. Amma a jumlace idan sun yi ijma'i wajen fatawa, ijma'in su sun hudu su kansu wani bangare da na hujja a wurin wadansu daga cikin malaman usulul fiqh, domin ijma'u khulafa'ir rashidin, saboda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Amma idza ikhtalafu fa falaysa qawlu ahadihim bi awla bil akhdh min al akharin, idan sun yi sabani ba wanda za a ce a tunda Abubakar shi yafi sauran falala, magana shi tafi sauran karfi. Kowa sai a duba a ga menene kusancin maganarsa da kusancin maganar manzon Allah, wanda maganarsa tafi daf da abinda manzon Allah ya tabbatar, maganarsa ta zama hujja kenan. Ashe shi din ba maganarsa ce hujja ba, maganar manzon Allah ce hujja. To balantana kuma wanda baya cikin khulafa'ur rashidun, balantana wanda baya cikin al-ashr al-mubashara bil janna, baya cikin ahlul badr, baya cikin ahlul bay'atir ridwani, baya cikin tabi'a, baya cikin tabi'ut tabi'ina, baya cikin tabi'ut tabi'ut tabi'ina, ma'ana har mataki hudu za a yi, wani mataki na biyar, wani sai an zo mataki na goma sha ɗaya kafin a same shi. To ya za a yi magana su ta zama hujja kenan. Don haka kimar da kowane malami yake samu a kowane zamani a kowane lokaci yakan samu wannan kima ne gwargwadon yadda ya makalkale wa ayoyi da kuma hadisan manzon Allah yake aiki da su. Falalar da yake samu ta isar wa mutane abinda Allah ya ce ne, abinda manzon Allah ya ce, ba shi abinda ya gani ba a karan kansa. Wannan ita ce take tabbatar wa malami ɗaukaka da daraja da mutunci da matsayi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Amma idan mutum ya ga cewa ba zai samu matsayi ba har sai ya hana a bi manzon Allah dan shi a zo a bi shi ya samu matsayi, to ya tabbatar ya yi hasara. Kuma duk wanda ya bi shi akan wannan ya tabbatar za su yi bara'a da juna a ranar tashin kiyama. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasir. Sai a samu tsakanin shugabannin da aka bi da mabiyan da suka bi su za su kafirce wa juna, su la'anci juna a ranar tashin kiyama. Su mabiya suna Allah wadanku, ku ne kuka dora mu akan tafarkin da ba na manzon Allah ba. Su kuma shugabanni suna cewa Allah wadanku, ku ne kuka mana shigo shigo ba zurfi, kuna ta ba mu girma har kuka sa muka ji daɗi, muka kasa haƙura da abin. Duk za su la'anci juna a ranar tashin kiyama. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim hasarat, aikin da za a yi kuka a yi nadama don ba ya da amfani. Masalan lazina kafaru bi rabbihim amaluhum karamadin istaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif,
la yaqdiru mimma kasabu ala shay wa qaddimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Yanzu to aikin gaba ɗaya ba da tasiri, kuma hum bi kharijin an-nar, kuma in sun shiga wuta a cikin wannan yanayi babu su babu samun damar fita. Allah ya tsare mu. Abdullah dan Mas'ud yace falaysa nafsun illa wa hiya tanzuru ila baytin fil janna wa baytin fin nari, babu wata rai da mutuwa za ta zo mata face sai ana nuna mata ga gidanta na aljanna ga gidanta na wuta. Wa huwa yawmul hasrati, ranan hasara kenan, wato hasaratin din kenan, ranan nadama kenan da cizon yatsa. Fa yara ahlu nari alladhina fil janna fa yuqalu lahum law amiltum fatakhuduhum al hasara, qala fa yara ahlu al janna al bayt alladhi fin nari fa yuqalu lawla amanna Allahu alaykum. Za a nuna musu tun a nan gurin a tashin kiyama a sake nuna musu yan wuta sai su hango wanda ke cikin aljanna, sai a yi musu gwalo a ce da kun yi aiki na gari da ku ne a can gurin, kuma yan aljanna sai su hango waɗanda ke cikin wuta ga su can cikin azaba, sai a ce musu da ku ne a can ba dan Allah ya muku ni'ima ba. To ranar hasara ɗin kenan, yawmal hasrati idh yaqudu al-amru wa hum fi ghafla. To saboda haka Ubangiji ta'ala ya tsare mu daga wannan hasara da nadama a wacce rana. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وبنجد يا أيها الناس يا كمتاني كلوا مما في الأرض كتي دقا بندك تكين كسا حلالا أرزكي وندك نهلل طيبا دداتا وند بايا توتر دهان كلا كون بايا توتر دهان جنجكي ولا تتبعوا خطوات الشيطان, kada ku ce za ku bi hanyoyi na shaitan. Hanyoyin shaitan shine dukkan ayyuka na sabo, dukkan ayyuka na bid'o'i, dukkan ayyuka na kafirci. Mataki mataki ne, sabo shine a ƙarshen ƙasa, sannan bid'a ta fi